Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana ladabi wajen yin addu'a. Mijinki ne yake biye-biye, ɗanki ne yake rashin gaskiya, matarka ce take rashin gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ka dafa ƙirjin mutum kai masa wannan addu'a. In dai kai masa wannan addu'ar da yaqini zai daina. Sai ka ce in namiji ne Allahumma ghafir dhanbahu wa tahhir qalbahu wa hassin farjahu. Idan kuma mace ce Allahumma ghafir dhanbaha wa tahhir qalbaha wa hassin farjaha. Idan kuma kai ne kake laifi ka kasa daina laifin, kowanne irin laifi ne kayi ka daina ka kasa, ko kin ki daina kin kasa, sai ki dafa kirjinki ki ce Allahumma ghafir zambi wa tahhir qalbi wa hassin farji, ko kai ka ce Allahumma ghafir zambi wa tahhir qalbi wa hassin farji. Annabi ya ce duk wanda yayi wannan addu'ar kowanne irin laifi yake Allah zai daure zuciyarsa daga sabon Allah, musamman laifukan da suka shafi bin mata ko kuma mata suke bin maza. Waɗannan addu'a ce ko wannan addu'a ce daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma in dai muka yi ta insha Allah za mu ga nasara.